Rabbana ya zulmanni, mai hanawa mai bayarwa ya gafuru kiyaye ni, kan na saba maka Allah da mana ko cikin rani, dan isar shi wutijani. Rabbana ka cire rauni, ka cire rauni. Shiyana Ahmad Tijani kudiri masanin Rabbani. Kai salati maras adadi ga annabi sai kullahi, har ali nasa duka ka sanya masu wanke ruhi. Sa asabu mazan fama sun badare da dukan ruhi, sai auliya umatsira ta suke biyar shehu Tijani, sun bi Tijani. Ya shehu Ahmad Tijani da sallama na tauni dai, zangai da dan umu Jilani, lamunin shi na nema dai, in biya gun shehu Barhama ya aminta na nini dai, sai na je gun Shek Buhari da Sidi Rabi'u dan Usmani, dan Usmani. Shiyana Ahmad Tijani kudiri masanin Rabbani. Ya mai dariƙar Tijani ya jinin Muhammadu manzona, na sallama maka aina bi ka har da abba da ummina, so nake yi ka ce ka yarda sai mu gana mafalkina. Shehu ne ka aminta da ni in dinga waken ka Tijani, Shehu Tijani. Yan uwa Tijjanawa kira gare ku nake ni dai, mu tsaya dai kan koyar wata Shehu Ahmadu, domin dai ya ce mu bar shan kayan maye da hankali zai gushe nan dai, sannan ya ce mu bi dukan Allah duk wannan zamani, duka zamani. Shiyana Ahmad Tijani kudiri masanin Rabbani. Kurman baki kake ya shehu sirrin ilawa abin nema, kuma ga kaji ka na manzona ta hagun ka da madama, kuma kai ka zo da tarikan nan wadda an ka wakilta ma, kai duk waliyai na Allahu sun sallama maka Tijjani, sun bi Tijjani. A watan safaran 13 aka haifi shehi Tijjani, hijira 1150 kunjini, ran Alhamis Baba Mande ba zancen gaba shi da kaulani, bara ku ji inda ya zamto ji kaga annabi ya ikiwani, dan uwa ku biyo ni. Shiyana Ahmad Tijani kudiri masanin Rabbani. Sannu dai dan shehu Muhammad, Shiyana Ahmad Tijani. sannan kuma dan Shek Mukhtar, Shiyana Ahmad Tijani. sannu dai dan Shek Ahmad, Shiyana Ahmad Tijani. kuma dai dan Shek Muhammad, Shiyana Ahmad Tijani. sannan kuma dan Shek Salim, Shiyana Ahmad Tijani. dan Ahmadu Gulwani, Shiyana Ahmad Tijani. sannan kuma dan Shek Ahmad, Shiyana Ahmad Tijani. kuma dai dan Shehu Aliyu, Shiyana Ahmad Tijani. dan Shek Abdullahi, Shiyana Ahmad Tijani. sannan kuma dan Shek Abbas, Shiyana Ahmad Tijani. dan Abdul Jabbar ne, Shiyana Ahmad Tijani. shi kuma dan Idris ne, Shiyana Ahmad Tijani. sai kuma dan Shek Idris, Shiyana Ahmad Tijani. sannan kuma dan Shek Ishaq, Shiyana Ahmad Tijani. dan Zaidul Abidin, Shiyana Ahmad Tijani. shi kuma dan Shek Ahmad, Shiyana Ahmad Tijani. sannan kuma dan Nafsu Zakiya, Shiyana Ahmad Tijani. dan Abdullahi Kamal, Shiyana Ahmad Tijani. dan Hassan ne Mutana, Shiyana Ahmad Tijani. sannan kuma dan Hassan Subbiyu, Shiyana Ahmad Tijani. shi kuma dan
Ali da Fatima. Shehana Ahmad Tijani. Fatima yar manzon Allah dan uwa na kaji bayani. Kaji bayani. Shehana Ahmad Tijani. Suna na mamarsa yadda yake Aisha Muhammad Sunusi. Lakabin da ake masa Tijani ta mahaifiya wannan jinsi. Cikin kabilar da ne ta fito Tijjana ta ya kunasi. Da ka kalle shi kyakkyawa Shehu Ahmad Tijani. Shehu Tijani. Shehana Ahmad Tijani kudiri masanin rabbani. An haifi Shehu Tijani wani gari kuja al'umma. Aina ma dai sunan shi ya dan uwa zani shaida ma. Cikin ƙasar nan ta Algeria aka haifi Shehu gwani himma. Kaɗan na kawo a tarihi Shehu Ahmad Tijani. Shehu Tijani. Shehana Ahmad Tijani. Shehu Ahmad Tijani ya shugaba na saman kowa. Mai mukamin da babu kamar shi daga faɗi kyakkyawa. Shehu wallahi ba ne barin ka koda a ce zangawa. Na aminta karfe komai ni a barin da Tijani. Da Tijani. Shehana Ahmad Tijani kudiri masanin rabbani. Inda na yi kuskure ulama'u so nake yi ku gyara min. Ni mudassir ba masani ba al-ra'ufu ka yafe min. Shehu Tijani sirrin Allah addu'ar ka kara min. Dan isar kakanka Muhammadu dan Aminatu dan Adanani. Dan Adanani. Shehana Ahmad Tijani. Alhamdulillah na godewa Rabbana da ya yarda. Na tsara baitin Maulana da biro da takarda. Kuma ya aminta da irero duk masoya su shaida. To ya tabaraka na gode maka kara sake kulani. Kara sake kulani. Shehana Ahmad Tijani kudiri masanin rabbani. Mai tambaya wayayi kasidar zana ba ku bayani. To dan Aminatu daga Habibu mai yawan sabanni. Kuma ne mudassir sunana da yawa kun sanni. Ko wace waƙar ya addu'a dan Shehu Ahmad Tijani. Dan sa Tijani. Shehana Ahmad Tijani. Dan neman ƙarin bayani 09021217739 ko kuma 081133739 daga bakin almajirin kuma da Habibu garin babban rami jihar Neja shugaban kungiyar Rabi'awa ta garin babban rami. A huta lafiya masu yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehana Ahmad Tijani. Shehana